ke dole sai Umar ya tuba zaki yafe mashi? Dole har sai ya zo ya taɓa takalma na kamar yadda na umarce shi. Wallahi sai na hana shi. Da ka taɓa izzata gwara ka je ka sa kanka a bakin kura. Saboda me kike so Umar ya goge maki takalmi? Domin mu tozarta shi. Alamu suna nuna bai jin daɗin abin da yake faruwa. Na sani. Yasa kuma naga kina farin ciki? Na matsu gobe ta shi. Ji nake kamar na janyo dare. Gari ya waye. San abin da yasa naga Umar bai damu ba? Ya san ba shi ya saci kuɗin ba. Duk da ya san ba shi ya saci kuɗin ba. Dole ya zo ya rusuna. Babu yadda ya iya. Zaki yi mashi gobe. Lalle gobe ne zai san asalin izzata. Wai ina Umar ne? Na haɗu da shi a ƙofar shigowa. Wai ina ka je ake ta neman ka? Wallahi ina da ɗan wani uzuri. Gaske ne zaka duka mu Hajiya? Zan duka mata. Duka mata. Ranka daɗe ba wajen duka mata bane don gudun kada ta sa a tozarta ni bane. Zan duka mata ne saboda wani dalili nawa domin kuma ita kanta. Me kuma har yanzu Hajiya take jin haushin ka? Har yanzu bata fuskanci inda na sa gaba bane. Shi yasa take ɗauka ta kamar wani makinta. Shi ne sa kawai zan duka mata. Baka shawara kakka duka mata. Kai hakuri ranka daɗe. Ba wanda wani zaɓi wanda ya wuce wannan. Ina mashi shawarar da kuka yanke. Idan ka duka wa izzar Hajiya mu kuma za mu ajiye aiki. Na gode da kulawa kuma na gode da damuwar da kuke bani. Sai an jima. Saboda me Umar zai duka mu Hajiya? Rasa makama domin ko na gani guru a idansa. Da gani gobe zai miƙa wuya. Ka gaya wa ma'aikata in ji ni gobe kowa ya fito da wuri. IZZAR SO na faruwa a kasi da mabuɗin